kina da ya bayyana amarya ta ka zayyana asuran da ya zagaya asuran da ya zagaya ajiran dubu ka isa ajiran dubu ka isa bate jiga ugon fulgana jiga ugon fulgana abade jiga kai uba afirka waye za su yi mujar idan da in namu na abu do mu bashi hannu aga bade jai yalli jam nazari fali jam anatti sayna binatti baba ba bade jalal binatti mali binatti fulful jama Allah ke ma duniya anjalu cikin sare ma ko itun ma mina jere ya tabar ka kude ma zannu mi fulbe bidan sai ma bane jana inje ma mi yaji Allah atalma da wati ko fulbe ku undali habrare ko da duro da min ni halafu inda da martalati le bikadi bargafu Allah da ki total balde bello hare maris baba Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya kamar yadda kuka sani sunana kawu dan sarki. So kamar yadda darakta S Bono ya muku bayani game da gasa da muka saka ta Dr. Bello Badejo wanda zamu ba da shanu guda 5 zamu ba da 100,000 zuwa na 10 zuwa na 20 duka da kyaututtuka insha Allah. To amma kar da kuma ta duk wanda yayi wannan challenge ya tabbata idan zai yi posting a TikTok zai yi tagin na @miyatti Allah. Pejin da zai fara tagin kenan sai ya yi tagin din peji na kawu dan sarki da pejin Aminu S Bono. Sannan wanda zai yi a Instagram shi kuma zai yi tagin official miyatti Allah 001 sannan sai peji na sai pejin Aminu S Bono. To amma kar da ku manta ga duk wanda ya gama wannan abubuwa zai kasance ya tura ma WhatsApp number mu wanda wannan WhatsApp number shine 08065772019 kar da ku manta 08065772019 wannan shine WhatsApp number da zaka tabbatar ka tura idan ka yi challenge ɗinka da kuma sunanka da sunan garin da kake da kuma sunan pejinka sai mun ji ku sati biyu.